Mai girma Balaraben gwamna, zababben gwamnan jihar Kano ya magantu akan cewar duk wanda yake yi dan shi, in dai dan shi kake yi to ka janye tunaninka, gurbataccen tunaninka na tunanin wai abba gida gida yewa Kwankwasa butulci. Abba gida gida shi da sanata Rabi'u Musa Kwankwaso 5 and 6 ne, ma'ana 5 da 6 waɗanda ake kira santa a filin kwallo. Duk lokacin da kaga irin waɗannan abubuwa suna faruwa to wasu mutane ne a gefe suke so su kullo wuta, su kunno wuta, su wato ainihin kin bari a zauna lafiya saboda sun ga gwamnati tana tafiya yadda ake so, talaka suna jin daɗi, ana mulki cikin kwanciyar hankali da lumana. Mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce shi dan amana ne kuma bai gaji butulci ba, kuma ba zai yi wa sanata Rabi'u Musa Kwankwaso butulci ba. Saboda me? Sama da shekara 40 suna tare, kuma tun da suka taho ba a taɓa jin kansu ba, sai yanzu da Allah ya bashi dama ya zama gwamna. To dan Allah makiya mahassara masu son su haɗa wuta, ku yi haƙuri ku janye tunaninku daga wannan magana, saboda mai girma gwamna ya ce ba zai biye muku ba, babu shi ba zancen abba ɗaya da kafarka. Shi ma ya san ba shi da kafa sai kafafuwa guda biyu da Allah ya masa.